Bukatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba, tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba. Kwana biyu. Malama Zaliha, za ki je gidan mutuniyan ne. Kin san ba za a rasa muhimmin sako da zan baki. Wane irin sako kuma? Ki faɗa mata zuciyar da take rayuwa da ita, tana gaishe da ita. Sannan kuma matsawar ina raye tana raye, to zuciyata ba ta daina jiran mallakarta. To amma kuma? Dakata! Bakin ki ya faɗa alkhairi. Amma fa ki yi haƙuri na yi miki da fushi. Zuciyata ce ta canza rani yin haka. Don Allah ki taimaka ki isar da sako na yanda na baki. Shikenan to za ta ji da kyau, zan gaya mata. Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta. Ya ce idan har ta ɓaci dukan jiki ya ƙazanta. Zuciya idan ta gyaru dukan jiki. Kina nan? Wallahi. Layi wannan wani kaya ne ka samu wani ce bari mu kawo miki dafa nan mana. Layi mun dan shiga nan unguwan ne na ganta akan mai talla. Na ce to bari wannan na ga za ta dace da ki. Kawai shine na samu ta. Nan kuma daga ina? Duk bayanan da ne ba sai kai kunnen ki ba. Na ce a gan yar talla na ganye ɗauki na siyo na kawo miki. Ha? Mai gida ni fa na kasa gane kwanan nan wace sana'a kake yi ne haka. Lalle yarinyar nan. Laiwayenki ya fara kauri. Wasu matan na can suna fama da halin rayuwa. Ke kin samu ana kawo miki shine yake renawa. Har kike wani magana waya ina ake samuwa. Ina ruwanki da inda ake samuwa. To ai mai gida dole ne in tambaya. Kullum ka shigo da wannan yau da wannan gobe da wannan? Ha ba. Ni na kasa gane wace sana'a kake yi ne. Ha ba. Oke. Don ba kiya so me ko? Me ko mana? Oke me ko wacce kai kenan. To tunda haka ne, ai shekaran jiya na kawo miki wata waya. Ta ma aje aka kawo min kaya ta ko? Tunda ba gado bane aje aka kawo min abata. Wara. Sauri mana! Bukatar zuci in ta tashi ba ta ganin kuskure ba, idan ta ruɗuwa ta ruɗa ba za ya sanya fake ba. Zuci akwai yawan bukata mutum ba zai makure ba, bukatar wasu mutafi kairi in bai zamo ya katse ba. Amma wasu sun fi shuka tashar ba kankani ba, mugun zato a zuciya yake ba da na fayyace ba. Namijin duniya. Assalamu alaikum. Barka ne. Ya gari ya ayyuka. Kwana biyu. Alhamdulillah. Kana da sassafa ka a garin? Dole ce. Akwai babbar matsala ne likita. Ina wuni? Lafiya kalau. Ina gajiya. Ya garin ya gida. Wato likita
abin da yake tafi da ni ne wato yana buƙatar sirri ne kuma nan dai ka ga ba wasu manyan mutane yan mutsi-mutsin yara ne kana jin dan hayaniye su kuma ba masu ɗaukan magana ba ne. wato likita wannan matar ta wadda kake gani ita nake so a rubuta wata takardar shaidar kanjamau. Takardar kanjamau ba da ni ba, ka je can ka je wani ya rubuta ma. Ni ban je na yi karatun likita domin in dinga irin wannan abubuwan ba. In na je kiyama in ce a Allah ne ba zai yi ba. Ba likita, saboda na san kai kaɗai za ka iya yin wannan abu. Shi ne dalilin da ya sa kaga tun daga cikin ƙauyenmu na hawo mashin na zo na titi, daga titi na biya mota aka kawo mu wannan garin, na zo neman gidanka ma da ƙyar na samu gidanka. Saboda na tabbatar ba wanda zan iya tunkara da wannan matsalar tawa ya share min hawaye idan ba kai ba. Hamajin duniya, ka bar kofar gidan nan, ba zan iya rubuta ma wannan abun ba. In ba dan kai bane ba ma da fatattakar da zan maya fa haka yara zan sa su maka ihu su gore ka. Amma me yasa kake so a rubuta wannan abu? Alhamdulillah, yanzu za ka fahimci abu, kuma a yadda na san kana yin taimako matukar na faɗa ma wannan dalilin da yasa nake so a yi min wannan abu, tabbas ina da tabbacin za ka yi mu. Shi ne ma dalilin da yasa na zo wurinka. Wato ka san ni ina da tafiye-tafiye, to sau tari idan ya kasance ba na nan sai aka samu wani ɗan iska yake yawan zuwa min cikin gida. Gidan naka yake zuwa? To an yi da shi har kashe mun ka gidan iyayensa, amma an tashi magana sai a ce idan mun ce shi ɗan iska ne da wace hujjar muka kama shi. Shi ne muke so mu yi wannan, muka hirya wannan dabara da ni da matata wanda muka faɗawa. Na ce mu zo mu same ka, za ka iya mana wannan abu. Idan aka rubuta wannan takarda, mun san duk irin hanyar da za mu bi domin ya samu wannan takarda, kuma na san matuƙar ya samu wannan takarda ya gani, to babu dalilin da zai sa ya ƙara neman ta. Domin idan so cuta ne, ni na san haƙuri magani ne, dole ne yana son rayuwarsa. Kuma kowa ya san wannan cuta, ku likitoci kun fi mu saninta, kun san yadda ake fama da cutar nan, ba magani gare ta ba. Wannan shine dalilin da ya sa na zo wurinka. Zan shiga ciki kuma ba jira na za ka yi ba. Ka koma idan Allah ya sa na fito kemis sai in maka magana ka zo ka karba. Da yamma karfe 4 sai ka zo ka karba. A to shikenan, nagode. To amma baka ji ba. Ya kamata mu dawo da ita mu karba domin ka gaskata cewa dai abin ba shiri na bane ba. Namijin duniya, ka samu kokonto a cikin zuciyata. Ka ƙara komar da mu baya saboda ni ban yarda da wannan al'amarin naka ba ma kai. Ba zai yiwu ba. To don me zaka ce zaka dawo min da ita kuma? Karka da mu. Kai ba za ka rubuta ba. Dan ka gaskata abin nake so na dawo tare da ita. A ku zo taron ba matsala. Sai ka ji ni. Ba shigowa za ka yi ba, ka je za mu yi. To shikenan. Bukatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba. Mahmud, in tambaye ka. Ina jinki. Wai jiya ina ka je naga kana ta sauri kai da Usaina. Wai me yake faruwa ne? Maryam, ba na san irin wannan tambayar da yake mu. Ko ki uwata ce da zaki sa ni a gaba kina tuhumata? Allah ya baka hakuri. Ni da ma fa kawai fa faɗa mu akai aka ce an ga ku. Kuma fa ban ma fa yadda ba fa. To idan kin tabbatar me zaki? Ni da ma kawai ina son ka ne. Shi yasa ma fa nake tambaya. Amma fa ban fa wani damu ba. Allah ba ka hakuri. Kada ki sake min irin wannan. Na gaya miki. Ya ce idan kwan har ta ɓaci dukan jiki ya ƙazanta. Zuciya idan ta gyaru dukan jiki bai ɓace ba. To, sannu da zuwa. Ya kai ka ina gidan, ina Asaban take? Wai da ma har yanzu ba ta dawo ba, yanzu nan fa take wanki ba ta ce mun sabulun oman nata ya kare da sabulun. Sai ta ce za ta je shagon ta nemi nan ta sayo ta dawo yanzu nan kusa. Ai ni na yi tsammanin ma ta dawo, amma kaga yanzu ashe ba ta dawo ba, shi ta tafi saya. Alhamdulillah. Yaya? Gaskiya dama na zo na akan mai magana da kai yaya. To, Allah ya sa alkhairi.
yaya ba haka bane, gaskiya ne abin da ake faɗa. Yaya abin da kake gaskiya ke baya ka kyauta mana, ba kai wani adalci yaya. Yawwa tsayanan daman na san nan ka dosa. Ai tun da na ganka sun isimi ka shigo cikin gidan nan. Da yaushe rabon da ka zo gidan nan. Ai tun da na ga Allah sun isimi ka shigo. Shi yasa da kai sallama ta daya, ta biyu, ta uku na kina amsa maka. Ni na san daman ta malam ba ta wuce abu. Wato yanzu dai abin da jama'a suke mun a cikin garin nan ta kai ta kawo yanzu abin ya dawo har cikin yan uwana ma yanzu an fara yarda da abin da yake faruwa a cikin gari. Gaskiya ne kawai yanzu ka yarda da abin da jama'a suke faɗa kenan. Ka zo gida ka gaya min kai dan uwanka mara gaskiya ne. Kai ko kun ya faɗa min ma baka ji ba. Kawai. Yaya kai ma ka sani abin da kake ba ka kyauta. Yanzu a garin nan duk inda muka wuce, duk inda na wuce ba abin da ake cece daga aiki. Ban gani wake akan ka. Ni kaina yanzu hakunya mutane ke daga mutane. Shikenan. Kawai shikenan. Tunda ta kai ta kawo yanzu abu ya dawo, wai dan uwana na jini shi zai fara zuwa yake ga mu irin wannan abin gaba da gaba. Magauta sun ci nasara wallahi. Shikenan magauta sun ci nasara a kaina. Ba wani kuma abu da zan saki a yadda da ni, shikenan na zama dan iska. Kai idan da na san wannan kalmar ce ta kawo ka gidan nan, ba zama ba ko awa 10 za ka yi a gurin nan ina cikin ɗakin nan, wallahi da ba zan fito ba. To in dai wannan magana ce ta kawo ka, ta haka fice min daga gida. To shi ke ya ni da soke haƙin da yake kai na soke nauyin da yake haka ne. Ana gaya mana abubuwan da ke faruwa. Kai jamin daga gida fa ce fa. Ka tsaya maka tsara min wani abu daban. Kaga sai ka ce shine yayan nawa. Wannan da shine yayan nawa yana tsuwar fini zai da duka. Maryama, ya kamata ki gane kalmar da nake faɗa miki. San ki fa nace ina yi. Kin ga ya kamata a ce na samu yabawa ko? Na ce ka so ni ne? Ai ban ce ka so ni ba. To bari ka ji in gaya maka. Gwanda ka ce ka tsane ni da wannan mummunar kalmar da take fitowa daga bakinka kai kadai. Subhanallahi. Yanzu kalmar ina son ki ita ce mummuna? Amma ban yi tunanin zan ji irin wannan kalmar daga bakinki ba. To a bakina take mummuna, a bakin irin su mamu da kuma ya take. Au, dama kai ka riga ka san cewa zuciyata da wanda take so kuma kake naci? To bar ka je in gaya maka, zuciyata Mahmuda kaɗai take so. Ya kamata ki tausaya mani. Ya kamata ki gane buƙatar zuciyar da ke zuciyata. Wallahi soyayya ki tana wahalar da ni. Ki sani ko mutuwa ne, to soyayya ki ce ta kashe ni. Aliyu kake kowa? Dan Allah na roƙe ka daga fita a rayuwata. Na ce ba na son ka. Ana dole ne? Haba. Tunda na ga mai wadatar zuciya. Alhamdulillahi maliman. Allah taimake ka. A karo na biyu. Na'am. A zaman mu a nan fada. Na'am. Waɗannan bayan Allah su ne bakin mu. Gaskiya ne. Da suka zo nan. Gaskiya ne. Don su taimaka mana. Amma an ce mu ku uku ne. Sai na gan ku kun zo ku biyu me ya faru? Gaskiya ne ranka yadda. Hakika mu uku ne. Amma ɗayan yana ba da iso da yardar Allah zuwa Juma'a. Allahumma amin. Sarkin Maharba, Baushe. Bayan mun gama musan da zuwa domin ita ce kawai abin da za mu yi, ka san ba za mu ci gaba da cewa mu za mu ta magana ba. Wataƙila kuma kuna da abin cewa. Wato ranka ya daɗe, kafin wannan a tsarin aikinmu muna da shariɗa. Mu fa za mu iya kama ɓarawo ranka ya daɗe. Mu kashe shi, mu mai da shi kare. Kare? A'a, ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe a gaban ka zan iya kama ɓarawo da kashe shi na mai da shi kura. A ba ma so. A ba wannan irin aikin nake so ba. Mu idan an kama abin da muke so a danka shi a hannunmu mu ma mu danka hukuma ta gaba da mu. A wai da ranka ya daɗe ai misali ne ma. Saboda ni dai a koda yaushe kawai ni dai burina idan an kamo ɓarawo mun gurfanar da shi to a hakunta shi. To masha Allah. To maliman kaji sharaɗinsu kenan in Allah da za mu ba su haɗin kai kamar daman yadda muka shawarta ni da kai babu sani babu sabo, babu sani babu sabo. Kana jina da kyau? Ba sani ba sabo. Wannan shi ne a sarkin gida.
a ɗauki bayan Allah na aje a kai su gida a gyara musu a kai musu abinci kuma a nuna musu dukkan abubuwan da ya kamata su a nuna musu banɗaki a nuna musu wurin kwanciyarsu a kai musu abinci kuma su huta da sauransu kafin su shiga aikin su. Komai a sabon an gama kuma abin da ya gagara sai a wannan gaskiya ne. Allah taimake ka. Allah ba mu nasara. To Allah ba da nasara. Allah ba mu nasara. Allah taimake mu. Allah ka shige mana gaba. Allah ka shige mana gaba. Yahi. Allah taimake ka. Allah dai ya taimake mu. Maryam, Na'am umma. me kike yin anan? Wai itacen nan nake so in dan gyara musu. Maryam ki kula da rayuwanki. Fadan da muke miki ke ni da mahaifinki ba don ba ma son ki ba, don muna son ki ne. Umma, na san laifina ɗaya ne soyayyar da nake wa Mahmud. To wai don Allah menene laifin Mahmud don muna yin soyayya? Dama ba ki gan laifinsa ba, tunda soyayya ta daga ta rufe miki ido. Ko? Ko ba haka ba? Wallahi ba haka bane ba umma. Mahmud mutumin kirki ne. Kawai dai ba ku fahimce shi bane ba fa shi yasa kawai. To ai shikenan dama bukatar mu ki kula da rayuwarki. Don Allah ku yi haƙuri insha Allah komai zai daidaita. Karfa abin fa da nake tunani fa ya tabbata fa gaske fa. Dan ba za fa mu kwashe da daɗi da ke a cikin gidan nan ba. To idan ban kula shi ba wa kake so in kula? Mahaifiyata. Wallahi ma in gaya maka duk lokacin da Umar ta zo gabana zai ta faduwa ya ta faduwa in gaya maka. Ya sai hannu. Maganar kayan nan kar ka kuskura ka sai min da kaya haka. Wanne ya mun ciki? Na fara. Da ko wanne ya mun ciki bayan kai? Ni ban san shi ba. Ta kasance a bar alfahari da mijinta. Zazzafan kishi ya tillata wani hali duk a cikin shirin mahaifiyata. Abaya ya za a ce ko da yaushe wai tuwo za a ringa bani a gidan nan. Da safe tuwo da rana tuwo da daddare tuwo abaya. Wani irin hali kenan da ban san da shi. Yana musu. Ƙarya take. Ka fi sani ban na ba. Komai ko ya ƙare. To me yasa baki faɗa mu? Ni kin san kullum baya ji su bari ji. Ce fa ne. Mahaifiyata. Kin ga wannan ba ka yi ta ƙasar nan. Wallahi la ilaha illa huwa musayaci ma duka gani. Rubuta labari MKC designer ɗaukan nauyi Jabir M Turare wanda ya ba da umarnin shirin MKC designer mahaifiyata. Zuci akwai yawan bukata mutum ba zai makure ba, bukatar wasu mutafi kairi in bai zamo ya katse ba. Amma wasu sun fi shuka tashar ba kankani ba, mugun zato a zuciya yake ba da na fayyace ba. Mahmud. Na'am. Dama wajen ka na zo. To menene gani? Maganan da na saba yi maka, to yanzu ma shine na zo na ƙara faɗa maka. Wallahi babana ya takura mu akan lalle sai ka turo magabatanka. Ya yi alkawari in har baka turo ba zai aura min duk wanda ya so. To me ruwana da maganar mahaifinki? Ya je duk abin da ya ga dama akan ɗiyarsa. Babu ruwana. Mahmud, karfa soyayya da nake maka, ka ce za ka ce ma iyayena mutunci. Ni zan iya jure komai, amma ban da cin mutuncin iyayena. Kika ce? Abin da kunnen ka ya faɗa maka. Banza. Me za ki ga maganar banza? Ba na son na ƙara jin irin wannan maganar.